الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا هدوء وتر رمضان hijira ta babba dan babba farin jaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446 wanda ya daidai da wato 4 ga watan uku shekara 2025 a wannan masallaci na tunawa da shehin malami malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa tabarakallahu bayan gidan Mandinawa a wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin alkur'ani, inda muke fatar Allah ya sa wannan alkur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yi, na bari kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ainihin wato bari. Duk abin da aka faɗa a cikin wannan littafi na rahama, Allah ka haɗa mu da shi duniya da lahira. Abin da aka faɗa na azaba, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga wannan abin ciki a ƙasar duniya da ainihin wato lahira. A jiya mun tsaya aya ta 74, yau za mu tashi aya ta 70 da ainihin wato 5. shine fadin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa mal masihu ibn maryam. Akramaka Allah, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mal masihu ibn maryam illa rasulun qad khalat min قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. الله تعالى إيش ما المسيح بن مريم. Annabi Isa ɗan Maryamu bai kasance ba illa rasulun, face manzo ne shi na Allah. Kada khalat min qablihi rusul, kuma manzanni sun wuce kafin shi. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa Allah ya ce mai tsananin gaskiya ce da gaskata duk abin da ya fito daga gurin Allah. Kana da Annabi Isa da mahaifiyarsa Allah ya ce unzur, ka dubi kaifa fa nubayyinu lahum al-ayati, ya muke musu bayanin ayoyi. Thumma manzur, sannan ka sake dubawa anna yufakuna, ya ake karkatar da su bayan bayanin ayoyin da muka yi. Wannan cewa mal masihu ma din na mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Da aka sai zamanto ko ka ce wa huwa mubdalun minhu ko wa huwa man'ut. Da aka ibnu sai zamanto badal ne marfu'un misluhu wa huwa mudafun, maryam sai zamanto mudafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi al-fataha niyabatan an al-kasri li'annahu mamnu'un min as-sarf lil-alamiyyah wat-ta'nis, saboda suna ne na yanka sannan kuma suna ne na mace. Shi yasa ba za a ce mal masihu ibn maryam ba, sai dai ibn maryama. Annabi Isa bai kasance ba face dan Maryamu, da haka illa sai ya zamanto adatu hasrin ne, yayin da almasihu ya zamanto shine mubtada yana buƙatar khabar, to rasulun shine khabar mubtada na almasihu marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih, sai ya zamanto qad harfu tahqiqin ne ma fi'lun madin mabniun ala as-sukun la mahalla lahu min al-i'rab. da aka kad khala sai zaman to fi'ilun madin ne mabniin ala al-fathati al-muqaddara ala al-alif al-mahzufa li ittiqa'i as-sakinin, saboda asali khala akwai alifu
to ga kuma ta'ut ta'anis ita ma sakina da haka dole ka ce mabniun alal fatahatil muqaddara alal alif al mahzufa littiqa'i sakini saboda sukun guda biyu sun hadu min qablihi min harfu jar qabl ism majrur bi min wa huwa mudafun wal ha mudafun qad khalat sun wuce suwaye suka wuce ar-rusul shine fa'ilun marfu'un wa alamatu rafihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhirih to wancan lafazin da Allah ya ce mal masihu ibn maryama illa rasul yayin da aka kawo shi annabi Isa a matsayin khabar na mubtada sai zaman to huwa man'ut to tunda shine man'ut din to yana buƙatar sifa yanzu yayin da ya zaman to shine wanda aka siffanta to me sifarsa to wannan jumla ta farko mal masihu ibn maryama sai zaman to jumla ce لا محل لها استئنافية sannan jumla qad khalat min qablihi ar-rusul sai zaman to shi mahall raf'in na atna ar-rasul to da haka sai zaman to a cikin wannan gabar malamai suka ce a ciki akwai mai da martani dangane da ƙaryatawar yahudu akan manzancin annabi Isa kaga Allah sai tabbatar da cewa mal masihu ibn maryama illa rasul kaga manzo ne shi na Allah a cikin wannan jumla yayin da suke tuhumarsa da wasu abubuwa to Allah ya tabbatar da cewa shi manzo ne sannan har wayo a cikin wannan jumlar ta mal masihu ibn maryama illa rasulun akwai kuma mai da martani ta bangaren su kiristoci da suka ce annabi Isa Allah ne shine ma'anar shine annahu laysa bi ilahi annabi Isa ba Allah bane wa innama hukmuhu hukmu man sabaqahu min ar-rusul hukuncin sa hukuncin waɗanda suka gabace shi daga cikin manzanni da haka a daidai lokacin kuma ayan mai da martani take ga bangarorin dukan bangaren yahudu da basu yadda da manzancin ba Allah ya tabbatar da cewa manzo ne bangaren waɗannan da suka ce Allah ne ba yadda za a yi manzo kuma ya zama Allah lokaci ɗaya ba zai yi ba shi yasa Allah ya ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul da haka wannan cewa qad khalat Allah madaukakin sarki ya amfani da irin wannan lafazi a cikin Qur'ani guda 15 amma fi'ilin khala da khalau in ka koma gabaki ne cikin Qur'ani in ka bi zaka samu gaba ɗaya waje 28 akwai khala da ma'anan abu ya riga ya wuce Allah ya faɗa mana yace kulu washrabu hani'an bima aslaftum kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya kaga nan wajen kulu washrabu ku ci ku sha hani'an sai Allah ya ce bima aslaftum fil ayyamil khaliya saboda abinda kuka gabatar na aiki a kwanakin da suka riga suka wuce Allah ya ƙara faɗa ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala 'aqibayhi falan yadhurra الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين yadda Allah ya faɗa cewa mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul to haka a wannan munasabar sanda aka yada cewa manzon Allah ya mutu a Uhud Allah sai ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul ai annabi Muhammad shi ma manzo ne kuma manzanni sun wuce kafin shi afa in mata yanzu idan manzon Allah ya mutu au kutila ko aka kashe shi in qalabtum ala aqalikum sai ku juya baya ku bar addini Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu ash-shakirina ash-shakirina sune wanda suke tsayuwa akan aqida ta kirki sannan Allah ya faɗa yace in anta illa nazir in anta illa nadhir inna arsalnaka bil haqqi inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir
kaga haka Allah ya kawo al-hasr wal qasr yace in anta illa nazir baka kasance ba face mai gargadi Allah sai yace inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummati babu wata al'umma Allah sai yace illa khala fiha nadhir face sai da mai wa'azi ya zo ya wuce ya koma zuwa ga Allah cikin ta sannan Allah yace wadhkur akha adin id anzara wadhkur akha adin id anzara qaumahu bil ahqaf wa qad khalat وقد خلت النور من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم kuma Allah ya ce wa zukur akha ali ka tunatar da su wato dan uwan adawa annabi hud id anzara qawmuhu bil ahqaf yayin da yawa mutanansa gargadi a inda ake ce masa ahqaf Allah sai ya ce wa qad khalatin nudur shi ma masu wa'azi sun wuce annabawa kenan min bayni yadayhi wa min khalfihi Allah ta'budu illa Allah to da haka Allah sai ya dunkule sai ya ce kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umam litatluwa alaihim alladhi awhayna ilayka wa hum yaquluna birrahman sannan akwai khala da ma'anan abu ya wuce akwai khala da ma'anan keɓanta to in ka tattara waɗannan af'al din a Qur'ani gaba ɗaya guda 28 da haka Allah yake mana am hasibtum kuna tsammanin an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum kaga khalaw shine waɗanda suka wuce kafin ku masathumul ba'sa'u wad-dharra'u وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه kenan da annabin da waɗanda suke tada shi da Allah na ba ku labari sun rayu sun riga sun wuce da haka nan wajen Allah ya ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul hanyar da suka bi ta mutuwa shi ma in lokaci yayi dole sai ya zo ya bi wannan tsarin kamar yadda bayani zai tabbata al-imam ibn jarir at-tabari da ya zo ƙarƙashin wannan ayin sai ce laisa alƙaunu kama ƙala haƙula ilkafaratu zancen ba haka yake ba kamar yadda waɗannan kafirin suke faɗa fil masihi akan annabi isa walakin na hubnu maryama sai dai shi ɗan maryam ne waladathu ummuhu wiladatul ummahati abna'ahunna ta haife shi irin yadda iyaye ke haihuwa sai ce wa zalika min sifatil bashar ita kuma haihuwa sifa ce ta ɗan adam la min sifati khaliqil bashar haihuwa ba sifa bace ta wanda ya halitta dan adam duk inda ka ji maganar haihuwa to sifa ce ta halitta ba sifa bace ta wanda ke yin halitta sai ya ce wa inna ma huwa lillahi rasul shi a wajen Allah manzo ne ka sa'ir rusulihi kaman ragowar manzanni alladhina kanu qablahu wanda suka zo kafin shi fa madaw wa khalau suka zo suka wuce ajara ala yadihi ma sha Allah an yujriyahu alaiha min al-ayat wal ibar Allah ya ga dama ne ya gudanar da wani abu ta hanyar annabi Isa na wasu mu'jizoji da ababen da suke na lura hujjatan lahu hujja ga annabi Isa ala sidqihi akan gaskiyarsa wa ala annahu lillahi rasulun kuma wannan hujjar ana so ta zaman cewa shi dan sako ne daga wajen Allah ila man arsalahu ilaihi min khalqihi zuwa ga waɗanda ya aiko shi daga cikin halittarsa sai ce kama ajara ala yadi ko ala aidi man qablahu min ar-rusul min al-ayat wal ibar ayayin da annabi Isa biyo ta wannan hanyar akwai annabawan da sun zo da mu'jizar da shi ma annabi Isa bai zo da ita ba sai ya ce hujjatan lahum hujja gare su ala haqiqati sidqihim fi annahum lillahi rusulun akan cewa haƙiƙanin gaskiyarsu cewa su ma manzanni ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala yanzu annabi salihu ya zo da taguwa kawai kalli dutse ya ce ta fashe taguwa ta fito annabi Isa bai zo da irin wannan ayar ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da Qur'ani gashi muna karantawa a gaban mu annabi Isa bai zo da Qur'ani ba to dan haka sai Allah madaukakin sarki ya nuna haka wa ummuhu siddiqatu mahaifiyar annabi Isa siddiqa ce da haka sai ya zamanto alwawu dinnan harfu atfin ne mabniun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab
ummu sai zamanto mubtada'un ne marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu ala akhiri huwa mudafun wal ha'u mudafun siddiqatun khabar mubtada ne marfu'. to in kana so shi ma haka zaka kaddara cewa akwai illa adatu hasrin mahzu asali yadda Allah ya ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul ko kaga illa rasulun to haka nan zaka kaddara wa ummuhu illa siddiqatu in ka kaddara to haka yadda annabi Isa bai da wata sifa ce kasancewar sa manzon Allah to haka mahaifiyarsa wa ummuhu illa siddiqatu mahaifiyarsa ba ta da wata sifa da ta shafi Allah fati siddiqa ce da haka wannan jumla ta wa ummuhu siddiqatun la mahalla laha ma'tufatun ala jumlati al-isti'naf jumlar da Allah ya fara zance gare ta sai zaman to aqafi ne aka ƙara yi har yanzu sannan kuma malaman sarfu suna cewa wannan siddiqatun mu'annas ne in namiji ne sai a ce siddiqu mace kuma sai a ce mai siddiqatun sai a ƙara ta'un dan a bambanta tsakanin namiji da mace da haka fi'ili ne sulasi mujarrad da aka tsago daga saddaka yusaddiqu tasdiqan to daga nan aka samu in namiji ne a ce siddiqun idan mace ce sai a ce mata siddiqatu a cikin wannan kalma na cewa ummuhu siddiqatu wannan kalmar siddiqu ya zo akan wadani da kasara da ma'anan fi'ilu bi kasr al-fa'i wal ayn al-mushaddada akwai mai da martani ga yahudu waɗanda suka jingina mahaifiyar annabi Isa suka ce mazanaciya ce wal iyazu billahi al-imam az-zujad yana faɗa yana cewa ummuhu siddiqa da Allah ya ce shine al-mubalaghatu fi sidqi wacce ta kai makura wajen gaskiya ita ce siddiqa to a wajen cewa ummuhu siddiqa din nan malamai suka ce ta wacce fuska da wata fuska ne Allah ya kira mahaifiyar annabi Isa ya ce mata wa ummuhu siddiqa mahaifiyarsa siddiqa ce suka ce fuska ta farko shine annaha saddaqat bi ayati rabbiha saboda ta gazgata dukkan ayoyin ubangiji wa bi kulli ma akbara anhu waladuha da duk abinda danta ya faɗa mata yace daga Allah ne babu abinda bata yadda ba Allah ya faɗa mana ya ce wa maryama banati imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين هذا الله يكي ومريم بنت عمران التي مريم عمران والنندع التي أحسن فرجها تسري غبنتا فنفخنا فيه من روحنا مكتشورو ملائكة جبريل يبوسا الله يكي وصدقت دانتي ذاك تادم الصديقاني أولا كرن نفرقه na biyu Allah maɗaukakin sarki lokacin da ya turo mala'ika Jibrilu da ya ce wadda kurfil kitabi Maryama idin tabarat min ahliha makanan shar'iyya fattakarat min dunihim hijab a lokacin da mala'ika Jibrilu ya mata magana cewa Allah ne ya aiko shi wa saddaqatu ai ta gaskata mala'ika Jibrilu din da haka daga nan sai ya auku gare ta sai ya zamanto ismuha sai ta tantance wannan sunan na siddiqa na uku kasance wata siddiqa wacce ta kai gaya akan wannan shine bu'duha anil ma'asi nisanta saban Allah wa shiddatu jiddiha wa istihadiha da kuma tsananin kokari da take da shi da dagewa fi iqamati marasimil ubudiyya wajen tsayuwa a duk abin da aka ce maka yana da alaka da bauta ma Allah subhanahu wata'ala fa innal kamila fi hadhihi sifa duk mutumin da ya zamanto ya cika cikin wannan sifa din yusamma ana kiransa a ce masa mai siddiq da haka Allah madaukakin sarki sai ya ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين
والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. الله ديتي ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين. to wannan matsayin da Allah ya faɗa akan ta yace ummuhu siddiqa daga martaba ta annabta sai shi fa Allah ya kira ta da wannan. da haka zamu ga ya ce wadhkur fil kitabi ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. sannan Allah ya ce wadhkur fil kitabi idris innahu kana siddiqan nabiyya. kaga sai da aka faɗa annabta innahu kana siddiqan nabiyya, ga siddiqantaka sannan ga kuma ainihin wato annabta. saboda haka za mu ga haka Allah ya faɗa akan annabi Yusuf cewa Yusuf ayyuha siddiq. kaga shi ma annabi Yusuf an kira shi an ce masa siddiq. Allah sai ya ce walladina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiquna wash-shuhada'u inda rabbihim. so akwai wata matsala na taɓa gujuro da ita a wasu gurare wanda na fahimci da yawa daga cikin mutane sun fahimci ayar fahimta na galat, fahimta na kuskure. ka koma cikin surata ali imran inna allaha astafa adama wa nuha inna allaha astafa adama wa nuha wa ala ibrahim wa ala imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. إذ قالت امرأة عمران لو كنت ما تر عمران تجي ربي ya ubangiji ya Allah inni nazartu laka ma fi batni. Allah na yi alwashi abinda ke cikin ciki na in na haife shi muharrar, banda in yan tashi in sashi ya zama banda aikin addini ba abinda zai. fa taqabbal minni Allah ka karba addu'ata innaka antas samiul alim. Allah saboda kai masani ne kuma kana jin abinda nake roƙa. falamma wada'atha qalat rabbi inni وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. فلما وضعتها لوكتين da ta haife ta me tace والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فلما وضعتها سنة هيهيتا قال رب إني وضعتها أنثى. الله كاسم متناهيها والله أعلم بما وضع. الله يافيت سنة ميتاهيفا أما وليس الذكر لا منيني معنى وليس الذكر كالأنثى. mace ba kaman wa ba to kun ga da yawa haka aka fahimta mace ba kaman namiji take ba sai da wannan sai wasu su kokarin tafdili na cewa mace namiji yana gaba da wa saboda walaysa zakaru alhali kuma ayar ba haka take ba saboda walaysa zakaru kal unsa jumla ce itiradiya. me ma'anan walaysa zakaru kal unsa ita uwar asali abinda take roƙo Allah ya bata da namiji ta sanya shi banda aikin addini ba abinda zai. to lokacin da ta haife ta sai ta ga mace ta haifa ma'anan walaysa zakaru kal unsa namijin da take roƙo a bata to macen da aka bata ba daidai yake da namijin da take roƙa ba shine ma'anan walaysa zakaru kal unsa. shi yasa saboda haka sai ta ce wa inni sammaitu hamad tunda da na roƙi a bani namiji sai aka bani macen da ba ma daidai take da namijin da nake roƙa ba to na sa mata suna maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim.
saboda ka'idan dole sai ka ɗauko inna akramakum inda Allah atqakum ka hada bai zama dole ba a ce kowanne namiji ya fi mace kuma kun san ba zai yi ba bai yi ba kai ka san akwai matar da ka ganta tsakanin rukunta da addininta da tsoron Allah ta kana namiji wallahi ka san tafi ka haka ne ko ba ka bane to addu'ar da mamat take yi abinda Allah ke nufi da walaysa zakaru kal unsa namijin da ta roƙa a bata yanzu matar da aka bata ba ma daidai yake da namijin da take roƙa a bata ba saboda da Allah yana so ya cikar kamalar ƙudurarsa da ya tashi da ya annabi Adamu babu uwa babu uba ko da aka tashi sai aka yi matar annabi Adamu daga wani ɓangare na jikinsa don me dan Allah ya nuna wa mazan duniya in ya ga dama zai iya wanzar da halitta ko ba ta hanyar haihuwa shi yasa ya annabi Adamu ba wanda ya haife shi sannan aka yi Hawwa'u ita ma ba haifarta aka yi ba wani bangare aka ɗiba na jikin annabi Adamu aka yi ta to sai ana so a cika wannan ƙudurar ta bayyana ga mutane sai zamanto ita Maryam din ita ake so a ɗauka a samar da ɗa daga gurinta ta haihu kuma ba tare da miji ba shi yasa da mala'ika izo isa me ta yace za ta haihu ai da tace masa anna yakunu li gulam ta yaya zan haifi da walam yansasni basharun ba wanda ya taba saduwa da ni walam aku bagiya kuma ban taba zina ba mala'ika ce mace kadhalika qala rabbuki yadda kika faɗa haka ma Allah ya ce ka faɗi magana Allah ya gasgata ka ya ce abinda ka faɗa ma haka abin yake ai kaga magana ta ƙare huwa alayya hayyin wannan abun amma a gurin Allah mai sauki wali naj'alahu ayatan lin-nas wa rahmatan minna sai ce mata wa kana amran maqdiya an riga an gama shi yasa ibnu kasir yake faɗa yake cewa wa ummuhu siddiqatun sai ce mu'minatun bihi ta yi imani da annabi Isa musaddiqatun lahu ta gasgata shi sai ce wa hada a'la maqamatiha wannan shine kololuwar muqamin na Maryamu fadalla ala annaha sinuni akan cewa ita laysat bi nabiyati ba annabiya bace kama za'amahu ibnu hazm wa ghayruhu mimman zahaba ila nubuwati sara ummi ishaq wa nubuwati ummu musa kamar yadda aka samu irin su ibnu hazm suka ce akwai annabawa mata suka ce to na Maryamu ba annabiya ce sara mahaifiyar annabi isa annabiya ce mahaifiyar annabi musa annabiya ce an gane haka nan ita ma na Maryam sai suka ce annabiya ce ibnu hazm sun tafi akan wannan fahimtar istidlalan minhum saboda kafa hujja da suka yi daga gurin su bi khitabil mala'ikati lisara saboda ai mun san mala'iku sun wa matar annabi Ibrahim magana to amma lokacin da suka yi mata magana a surar mutane ko mala'iku an ka kafa hujja da wannan hatta mutanen annabi Lut da suka ga mala'iku tunda ai lokacin da suka gansu Allah ce waja'ahu qawmuhu yuqra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sanda suka taho mala'iku suka taho amma kuma a suran mutane suka zo kaga ganin sun ga mala'iku wannan bai nuna cewa sun yi magana da su ya nuna cewa mutanen annabi Lut daga baki ɗayan su sun zama mala'iku wannan bai nuna haka sai ya ce wato wa bi qawlihi wa auhayna ila ummi Musa an ardihi sai ce wa hadha ma'anan nubuwati wallazi alaihi al-jamhur sai ce abinda mafi yawancin malamai suka tafi akan sa anna Allah lam yab'as nabiyyan illa min ar-rijal Allah bai taba aiko wani annabi ba sai daga cikin mazaje yace Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli al-qura kaga Allah bai taba aiko wani annabi ba sai mazaje daga cikin mutanen garin Allah yake zaba sai turo su a matsayin annabawa wa qad haka Sheikh Abul Hasan al-Ash'ari al-ijma' ala zalika Abul Hasan al-Ash'ari ya hikaito ijma'i a cikin wannan al-Imam ash-Shawkani a cikin Fathul Qadir yace wa ummuhu siddiqa ay sadiqatu mai gaskiya ce fi ma taquluhu cikin abin da take faɗa sai ce au musaddiqatul lima jaa bihi waladuha sannan tana gazgata duk abin da ɗanta ya faɗa mata in ba gazgatawa ba ta yaya zaki haifi yaro yau na farko da aka ce za ta haihu
mala'ika yana gama magana da ita sai ya bace yana bacewa ta daina ganin shi fa hamalat sai ga cikin annabi Isa ta dauka fanta badat bihi makanan qasiya da ta matsa daga inda take tana matsa fa aja ahal makan kuma shi ake kawo fa wa harfu atfin ma at-ta'qib dan a nuna maka babu ba tazara da wannan ya faru sai wannan ya faru fa aja ahal makan ila jiz'in naqlati ce naƙuda ya kai ta zuwa ga kututturin dabino qalat ya laitani mittu qabla hada wa kuntu nasiyan kaga lokacin da ta faɗi wannan magana da ta haihu nan take fanadaha min tahtiha akwai qira'ar fanadaha man tahtaha dan da ke kasanta wanda ta haife shi a ranar sai ya kira ta yace mata Allah ta hazan takki bakin ciki kada da ala rabbuki ta isriya wa huzzi ilayki bi jiz'in nakalati tusaqita alayki rutban jami'a wa kuli washrabi wa qardi ayna a haifi yaro ya yana miki magana kuma ki tsaya kina saurare shi yace ki kaza karki kaza sai yace mata fa in ma tarayinna min al-bashari ahada in kin dauko ne kin shigo gari in wani ya tambaye ki ya za a yi fa quli ki ce masa inni nazartu lir-rahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya kawai ki shigo da ki ga abin kallo kaga sai ta yadda kuma wannan ne yasa fa atabbihi qaumaha tahmilu sai ta zo wa mutananta tana dauke da shi saboda ta yadda da abin da ya faɗa mata min ar-risala wa dhalika la yastalzimu al-ilahiyyata laha wannan bai lizamta cewa kuma nana Maryam tana da wani bangare na Allah bal hiya kasa'ili man yattasifu bi hadha al-wasf min an-nisa'i tana da sifa irin na mata da haka Allah ya ce wa kuli wa sharabi ta ci ta ainihin wato sha to kaga nan da Allah ya ce wa ummuhu siddiqa shi aka ce kana ya akula ta sun kasance suna cin abinci naka kana fi'ilun madin naqisun ne mabniun ala al-fath liittisalihi bi alif isnayn wa alif isnayn damirun muttasilun bi fi'lin mabniun ala muttasilun bi fi'lin mabniun ala as-sukuni fi mahalli raf'in ismu kana domin fi'il madin ne naqis wannan yasa bai samun fa'ili damirun muttasilin mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in ismu kana to yanzu tunda alif sunaini shine ismu kana muna neman khabaru kana ya'kulani ta'am ya'kulani fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun dun li'annahu min al-af'al al-khamsa wal alif fi mahalli raf'in fa'il at-ta'am shine maf'ulun bihi mansubun جملة كان يأكلان لا محل لها استئناف بياني sannan jumla ya'kulani at'am fi mahalli nasbin kabar kana tunda muna neman kabar na kana to ya'kulani at'am shine fi mahalli nasbin kabar kana da haka anan gurin sai malaman balaga suke cewa akwai abin da ake ce masa kinaya a cikin fadin Allah ta'ala kana ya'kulani at'am da aka ce da annabi Isa da nana Maryam suna cin abinci fal kalamu kinayatun an qada'il haja magana kinaya ne wanda duk zai ci abinci to ka sani ababan da ke bujiro wa dan adam za su biyo dole sai ya buƙaci sai ya je bayan gida wanda duk kuma zai je bayan gida ka san ba Allah bane ko kuwa wayannan ma da aka samu a ƙasar nan suna kowa Allah ne kyale su aka yi to sun samu ana da makaradiyya ne mutum da ana da makaraɗiya kaga kowa sai abin da ya gada kana ya kula ni ta'am sai suka ce li'anna man akala ta'ama duk mutumin da ya ci abinci ihtaja ila zalika sai ya buƙaci zuwa ga wannan walaysa al-murad siwa ar-radd ala an-nasara fi za'amihim matn wa i'tiqadihim al-kalim ba wani abu a cikin wannan cewa kawo wannan jumlan kana ya kula ni ta'am sai mai musu da raddi kaman a ce maka wane ya yi aure ai ba sai an faɗa maka cewa yana saduwa da matan ba shi yasa zaka ga Allah sai ya dunkule sai ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika mun turo manzanni kafin kai wa ja'alna lahum azwajan wa zuriya sai a faɗa maka suna da mata suna da zuriya ba sai an ce maka suna saduwa da su ba to wannan shine kinaya da haka zamu ga Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu sun ce mali hadar rasul wannan wani irin annabi ya kulu ta'am yana cin abinci wa yamshi fil aswaq yana zuwa kasuwa laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira
da Allah ya tashi ba da amsa sai ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yakuluna at-ta'ama kaga ce maka suna cin abinci ba sai an faɗa maka ba cewa suna zuwa bayan gida dan lawazim ne Allah ya sanya ka'ida in dai zaka ci abinci to wani abu zai biyo ba to daga lokacin da zaka ci abinci kuwa kaga dukkan alamomin da suke nuna cewa wannan mutum ne sun tabbata gare ka babu yadda za a yi ya ainihin wato zama Allah da haka Allah ya ƙara faɗa cewa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura Allah sai ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun sai Allah ya ce wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna at'ama annabawa ba mu sanya su jikin da ba sa cin abinci ba wa ma kanu khalidin sannan ba mu sanya cewa za su dawwama ainihin wato a duniya ba sannan abinda muka karanto a baya Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa al-masih ibn maryam wanda suka ce annabi isa dan maryam Allah ne Allah ya ce kafirai sai ya ce kul ka ce musu fa man yamliku min allahi shay'an waye mallaki wani abu a gurin Allah in arada an yuhlika al-masih ibn maryam idan Allah ya nufi ya kashe annabi isa dan maryam wa ummuhu da mahaifiyar tasa wa man fil ardi jami'a kai da wanda dukke doran ƙasa gabaki daya sai ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma Allah mallaka sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa na waye nashi ne sai ya ce ya khluqu ma yasha'u dan mai hankali ya gane su din suna cikin ababen da Allah ya halitta ba su da wata alaka da ainihin wato Allah da haka malamai suka ce wa alam ka sani annal maqsud min dalika al-istidlal abinda ake nufi da wannan shine kafa hujja ala fasadi qaulin nasara wa bayanu akan lalacewar maganin kiristoci da bayanin sa min wudu ta fuskoki na farko shine anna kullu man kana lahu ummun duk wanda yake da uwa faqad hadatha ba'da an lam yakun an yi lokacin da babu shi sannan ka samar da shi ka'idar da Allah ya faɗa cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura idan annabi Isa Allah ne kafin a haifuna na Maryam din ta zo ta haife shi wa ki rike da su lokaci kaga wannan kasassaba ne kawai wannan shine abu na farko da haka kullu man kana kadhalika man kana makhluqan la ilaha duk wanda ya zama haka to dole halittarsa aka yi ba Allah bane shi sannan abu na biyu shine annahuma kana mutajaini suna da bukata li annahuma kana muhtajin ila at-ta'ami ashadd al-haja da haka Allah ne ya faɗa sai ce kana ya akula nutsa suna cin abinci wal ilahu huwa alladhi yakunu ganiyan an jami'il ashiya shi kuma Allah ya wadaci daga duk waɗannan bai bukata su fa kaifa yuqalu an yakuna ilaha ta wanda ka san za ku zauna a ci abinci a jagirki in dai ba shegantaka da iya shegi ba kawai wani zai kalle ka ce maka wai shi Allah ne lalla ba ku ga da wannan anan kasan yanzu ana yin ta ba a social media wane shi ma Allah ne wane shi ma Allah ne kuma sai gan shi a gurin abinci kuna kokowa da kai da shi har ma wani aje muqabala ya ce shi Allah ne ce bai da lafiya gashi ya ce Allah ne kuma gashi bai da lafiya yana kawo uzuri to shi ne Allah sai ya ce unzur ka dubi da haka unzur anan wajen fi'lu amrin ne mabni ala sukun li'annahu sahihu al-akhir wa lam yattasil bi akhirih shay'un wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta da haka kaifa ismu istifhamin ne mabni ala al-fath fi mahalli nasbin hal amiluhu shine nubayyinu da haka nubayyinu فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره نحن للتعظيم wanda ya isa mabuwayi shi ke maganar shi yasa yace kaifa nubayyinu ba nunun bace ta nahan wacce ke nuna mutane da yawa a'a kaifa nubayyinu lahum al-jar wal majrur al-ayati shine maf'ulun bihi منصوب وعلامة نسبه الكسرة نيابة عن الفتح لأنه جمع مؤنث السالم ذاك وأن الجملة انظر تفرق لا محل لها استئنافية سابا دنتيني
da haka jumla ta nubayyinu fi mahalli nasbin maqulun aw na fi'ilin wato an-nazar na farko da Allah ya ce unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayati ka kalli yanda muke musu bayanin ayoyinmu sun manzur sannan kuma ka sake duba aka kawo summa harfu atfin ma at-tartibi wat tarafi bayan ka duba ka tsaya ka yi tunani ka yi mamaki sannan kuma ka sake duba da ka unzur shi ma haka fi'lu amrin ne wa fa'iluhu damirun mustatirun fi huduban taqdiruhu anta sai zamanto anna ismu istifhamin ne bi ma'ana kaifa mabniyun ala sukun fi mahalli nasbin hal amiluhu shine yufakuna da ka yufakuna yadda ake karkatar da su da ka jumla ta yufakuna ita ma gabaki ɗayan ta fi mahallin nasb maf'ulun bihi na unzur na biyun da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa da haka malaman balaga suka ce a cikin at-takrir maimaitawa da Allah ya ce unzur sun manzo akwai ababe shine a ce unzur a sake cewa sun manzo wa zalika li mubalaghati ta'jil wannan dan a nuna maka ya kamata ka kai makura wajen ban mamaki wanda suka rike wani suka ce Allah ne kuma gashi yana ci yana sha wannan ma yana da uwa ta wannan abin yana da ban mamaki wa summa li idhari ma bayna al-ajabayn min at-tafawut sannan summa tana nuna bayyanar da abin da ke tsakanin wannan da wannan na ban mamaki ai inna bayanana lil ayati bayanan maga ayu amrun badi'un fi babihi balighu aqsal ghayati al-qasiya min at-taqiq wal ila al'amari ne inji Allah wanda ya kai makura wajen fitowa al'allamatu shanqiqi ya faɗa yake cewa unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayati zuwa ƙarshe sun manzur anna yufakuna sai ce ma'ana qawlihi yufakuna shine yusrafuna al-hal ka kalli bayan duk wannan bayanin da ake yi amma kuma ya ake karkatar da su daga gaskiya har ma lalacewa ta kai sai ga wani a musulunci aka yi amma sai ka da an ce maka waya fita yayi cewa to su ko mutanen yanzu wasu ko dan neman to komai suna iya ko kuwa dama musulunci in za ka yi shi sai dai kai ba kuɗi yasa kana iya ganin wanda ya fi kowa talauci a tara mutane masallacin sai fa na kowa girma da cika amma ba sa ya fi kowa talauci ko kuwa yanzu ɗazun da nake gani a social media wani ya ce zai tafi wani guri kafin ya tafi sai sanar da budurarsa cewa wani fasto ne ya gayyace shi suka iya tafi ya faɗa mata daga baya kwana 1-2-3 aka ji shiru da aka ji shiru shike nan sai aka tambayi budurwar ta ce to shi ya ce mata zai je wajen wani tunda ya ce zai je wajen wani a bincika aka same ya ce shi bai ma taɓa ganin shi ba bai san shi da bincike ko sai aka gane ya zo ya aka yi suka samu asir da account ɗinsa suka yi transfer kuɗi zuwa account ɗin ɗan faston suka yi transfer kuɗi zuwa guri kaza ko da aka zo an samu sun kashe shi sun daddatsa namun shi wadda ka yanzu a wancan ɓangaren za ka samu ba yadda za ka yi ka tara mutane a ce kana fama da talauci ko kuwa duk cikin malaman da ke Najeriya na addini wa ka sani yana da private jet amma can fa akwai masu shi da yawa to tare da haka yanzu an ce ku kawo kuɗi su kawo ina za a fita da kuɗi ka gani an fahimta yi to tare da haka kuma sai ga an karkatar da su zuwa ga gaskiya wal muradu bi sarfihim anhu qawlu ba'dihim abinda ake nufi da karkatar da su maganan wasu cewa inna allaha huwa al-masih ibn maryam wa qawlu ba'dihim inna allaha salisu salasa wa qawlu ba'dihim uzair ibn allah subhanahu wa ta'ala an dalika uluwan kabira a zo a kasa a ce maka Allah da uba ruhi mai tsarki sai a ce maka shi din dan shine kaza shi din sai ka kasa gane cewa za a yi duk a lokaci ɗaya ababe guda uku su zama ɗaya ya zama uku ya za abin haka yi zo wa ala man yaqulu dhalika la'ainullahi ila yawmil qiyamah duk wanda ke faɗar wannan la'ana ta tabbata gare shi zuwa tashin alkiyama yace fa innahum
yaquluna hadha al-amra alladhi lam yaqul ahadun ashna'a minhu wala a'zama domin suna faɗa wannan magana da ba wanda ya faɗe ta magana mafi muni mafi girma ma a zuhuri adillati tauhidi al-mubayyinati lahu tare da girman dalilan da suke nuna kadaita Allah da bayanin haka ولهذا قال تعالى saboda haka ne Allah sai ya ce unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayati summa anzur sannan ka sake duba annayi faquna ala sabili ta'ajjub yanzu kai da Allah in aka ce maka kai da ka gane addini da wani yana da aqidar cewa Allah uku ne da Allah ba abuwa mamaki yake baka daga to tiyaya za a yi a ce Allah uku ne to kaga abu mafi ban mamaki shine wanda kuma da sunan musulunci suka ɗauko mana aqidar kuma komai Allah in dai masu aqidar Allah uku ana inkarinta to wanda za su ce komai Allah ne shine min babu aula'i musu inkari to shine sai yake cewa kaifa yufakuna ila hadha al-kufri ma awdihi adillati tawhiya ake juyar da su zuwa ga wannan kafircin tare da dalilai waɗanda suka tabbata na wato kadaita Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayat da muka karanta akwai fa'idoji kamar haka na farko shine annal insana yunsabu ila ummi mutum akan jingina shi zuwa ga mahaifiyarsa in ya kasance ba shi da uba kamar nan farkon ayar abinda ta fara da shi shine mal masihu ibn maryam da haka daga annabi isa ga wa ake jingina shi ga mahaifiyarsa al-imam bukhari ya kawo a cikin babun idza da'atil ummu waladaha fi salati babun da ke maganan idan uwa ta kira ɗanta a sallah da kuma babun idza hadama ha'idan falyabni mithlahu idan aka zo aka gina rusa maka gida don an tashi in za a gyara to a gyara maka kwatankwacin wanda aka rusa da kuma babu qaulin lahi ta'ala wa dhkur fil kitabi maryama idin tabadat min ahliha makarin sharqiyya ya kawo hadisin abu huraira hadisin jurayju cewa kana rajulun fi bani isra'ila yuqalu lahu jurayju yusalli fada'athu ummuhu fada'athu mun san hadisin yazo yana sallah mahaifiyarsa ta kira shi fa aba an yujibaha sai iya amsa mata fa qala ujibuha aw usalli yace to Allah gashi ne ina sallah ga mamata ta zo ya za a yi thumma atatu ta tafi ta je ta dawo fa qalat tace masa ta sake zuwa kissan da za ta zo ku duba kusancinsa da Allah za ta sami sallah yake amma sallah ba ta fadilla ba ta nafila in ta kira shi sai ce to ga mamata ta zo ga kuma sallah ina ya za a yi akwai da ta zo ta jira tana jirin yanke sallar biyu ba kawai da za ta ci juya za ta cuta ce Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mu'misati Allah kada ya sa ya bar duniya sai Allah ya nuna masa fuskar karuwa kada Allah ya sa ya bar duniya sai haɗu da fuskar karuwa da zannan na ji BBC suna ba da rahoto wani yaro ya ji ya samu mahaifiyarsa ya mata duka ya karya ta waje biyu hannayenta gaba ɗaya sai da ya kakkarya hannu an ɗauke ta an kai ta asibiti yanzu wani abin ya zama shine sababin mutuwarta uwa kai malam wasu rashin imaninsu ya kai ƙarshe babu kes ɗin da aka yi makwanaki a misra wani yaro saboda yana neman wata mamarsa fa mahaddace ƙur'ani ta kai shekara 50 da wani abu a duniya daga ta matsa mai siya rabu da yarinyar wallahi ya zo ya samu maman nan ya shaƙe ta yana kallanta tana kallon shi har ta ɗauke wuta uwa to kai ai ba ma sai an faɗa maka ba uwa ba to wannan yasa wa kana jurajun fi sawma'atihi fa qalat mar'atun juraj yana wannan wajen yana ibada sai wata mata ta ce la'aftinanna juraydan ni kuma wallahi sai na jarrabe shi sai na fikine shi fa aradat lahu sai ta bujuro da kanta fa kallamatu fa aba sai ta mai magana tana so ya bada kanta ya bada ya alaka da ita sai yaki fa ata tara'iya sai ta je ta samu wani makiyayi sai ta bada kanta da ta bada kanta ya amfani da ita sai ta haifi yaro tana haifai yaro shikenan sai mutanen gari tunda dama addu'ar uwa ce
ta yi addu'a ce yasa wayannan matasan billahi allazi kowa ya shiga taitayinsa wallahi duk wanda yake da uwa wallahi ba zai gane garkuwa ba ce gare shi sai nan da ba ta duniya wallahi rigingimu da yawa za su taso maka a rayuwa wallahi in kana da uwa ba za a iya kai ka ƙasa ba amma wallahi ran da ka rasa ta wannan garkuwar sai dai da hali to in ka mata biyayya tana da rai tun rabu tana Allah ya maka albarka to wannan abin shi zai ci gaba da banka na addu'a bayan bata amma wallahi duk wanda ya kuskura bai rabu da uwarsa ba lami lafiya lau to kakkai mamaki duk abin da ka shirya a rayuwarka za ka ga Allah ya rusa abu wallahi kakkai mamaki saboda haka da mutanen gari aka tambayi matar a ina kika samu yaro ta ce a wani ne mana da kuke ta faɗa kwana ta cewa mutumin kirki ne ai shine ai da kuma ka san dama akwai wata adawa tsakanin jahilai da masu addini wani da jin wani abu ya faru to ko bincike bi sai ya zauna sai ce ka gani mu ana ganin ba mu yi karatu bane amma billahi allazi duk malaman nan mun fi su to ana jin cewa jureji ne ko bincike babu mutanen gari aka ɗibo itace da wai aka zo aka rusa inda yake kuma yanzu me ya shafi addu'ar mahaifiya ce ba da aka zo aka rusa gidan sai ce su bashi ana zagi ana cin mutunci ana ɗan iskan banza ka dawo bayan gari kana nuna mutane na Allah ashe ɓannan da kake yi kenan ba su san bala'in mahaifiya bane ya shafe shi ya ce su bashi dama fatawadda a yi alola wa sallah ya yi sallah sun ma'atar gula sannan ya ce a zo masa da yaro da aka zo da yaro shine ita ɓaya cikin yaron ya ce faƙalar man abuka yaro waye babanka yaron nan da aka haife shi sai ya ce fulanun ra'i wane makiyayi shine babana da ku duba wannan mutumin yadda yake da kusancin da Allah da ana iya haifar ɗayo ya sa ɗan ya yi magana saboda Allah ya kubutar da shi amma da mamarsa ta mai wannan bakin sai da wannan bakin ya gan shi to kai ku duba ku gani kowa ya duba ya gani tsakaninka da Allah wani kusanci kake da shi da Allah da za ka ɗauki alhakin mahaifiyarka Allah ya kyale ka ci bulis wanne ne wadda haka kowa ya shiga taitayinsa a ce uwa ta haifi ɗa ba ma wai maganan wai a'a ka faɗa ta faɗa ba an wuce wannan wanda Allah ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma abin yana iya kaiwa ga duka ga karyawa a ce mutum yana iya kama mahaifiyarsa ya shaƙi ta tana kallon shi yana kallon ta har ta ɗauke wuta malar rashin imanin wasu ya kai rashin imani to a cikin wannan ayar akwai fa'idoji amma babu ainihin wato lokaci ana nuna mana cewa lokaci yayi Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu da irin wannan mummunan ƙarshe ɗin to ai da ka sani ka suna to ana faɗa mana cewa shugaban ƙadiriya ne na wannan gari na jihar Zamfara ya zo daga ainihin wato ƙarshen wannan karatu me cikakken suna cikakken suna so saboda haka a duk wanda yake da uwa Ashik Malam Bello Kanwa to Ashik Malam Bello Kanwa shugaban kadiriya ta wannan jiha ta Zamfara muna maka barka da zuwa wannan majalisi akramakallahu barka da zuwa assalamu alaikum ai da ma mun riga mun tashi addu'a kawai za a yi alga ta mala a mun riga mun gama dama addu'a za in kana da wasu kalmomi da za ka yi ma al'umma sai mu ba da dama ka yi sai mu addu'a sai a tashi akramakallahu barka da zuwa assalamu alaikum to shikenan malam ya ce zai kalma uku amma ka ku dauka a ku daya mana da Allah ku yi haƙuri a samu
muna gode ma Allah madaukakin sarki da yake zo mana da alharrai babu iyaka, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, har zuwa ƙarshen aya biyu. Daga cikin su abin na da yawa amma dai sai a takaita. Samun wannan ɗana mu mai albarka shehu mala asadu sunna da mun sadu da shi ta waya, mun daɗe muna magana, hannu ya baba cewa yana cikin waɗanda Allah ya ba ƙarhin imani da ilimi da hankali. Abu da wannan imani da ilimi da hankali ta uku na Allah ya baya su, ba ya zo zurutun karatu ne Allah ya bashi ba, Allah ya bashi hankali, sannan kuma Allah ya bashi imani, saboda imanin ne ya zama wato yana ƙoƙarin faɗin abin da ya bayyana gare shi ba tare da shakkar zargin mai zargi ba. To muna roƙo ga Allah madaukakin sarki shi ya maita muna ɗan da'awa waɗanda a haka nan, wanda ya zama masu karkata da inda gaskiya ta yi, wanda wani mawaƙi ya ce na haɗu atba'ud dalili haisu ma mala namilu. To Allah ya saka mashi da alhairi. Me yasa nake goyon baya na hannu ke sauraron karatu na hannunsa aka samu da waya ta hannun ka fara magana? Wannan dalili yana can tsakanina da shi, in mun gana za a ambata. To sunan nan dai da an kai mishi wannan laƙabi to ya dai dace da shi. Kuma muna fatan duk 'ya'yanmu ɗan da'awa su zama su yi koyi da shi. Ina wanda ko gare shi nan alhamdulillahi ba wai badunayi ba ne, in duniya ta saka ayi da ita in bai taho ba ya saba mahankurci ne. Sannan irin karatun da muke takama da cikin zaurarruka da tsangayoyi ya saba da shi, ya kware da shi, ya shi tuƙau ba guda ba. Ta saboda haka nan dai wato shi wani asal ne, ajiya ce ta Allah a wannan al'umma. Ubangiji Allah shi ba shi hankulin zama tare da mu, kuma ya daɗaɗa mashi zama tare da mu, ya hankuli da irin yanayin da ya same mu. Ni na so in ya taho in ilki manyan launna da manyan motoci da manyan makamai kekewaye, amma al'amarin namu wato na Allah ne. Har ina cewa shi wani ɗana wannan asali yana tarwa kusa ko ta ne kaɗan, ni na bai taho ba. Mun gama namu karatu na haito ina shi iska, sai Allah ya ba ce bari ai babban ɗan ka ya taho. Yace to bai in gaishe shi. To ina roƙo ga Allah waɗanda suke ƙoƙarin kawo mana shi nan, Ubangiji Allah ya saka masu da alheri da mu da su duka. Allah ya haɗe mu cikin rahmatai cikin wannan wata mai albarka mai tsarama, kuma wanda rahama Allah tana kusa, kuma in ya wuce ba a ƙara ganin haka nan sai baɗi. Allah ya maimaita mana ya maimaita mana ya maimaita mana. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya